Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da wannan lokaci. Barka da mun sake kasancewa da ku a wannan tasha ta mai albarka. Masu saurare muna roƙon ku idan ba kuma subscribe ba ku daure ku danna mu subscribe kana kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen masu tushe da asali game da sabbin bidiyoyi da zarar mun ɗora. To fa jama'a, akwai wani matashin saurayi wanda ya fito ya yi saki bidiyo a TikTok inda ya yi wannan aure baki na Lelin Baba da Ummi Rahab, inda wannan matashi dai gashi nan dai zancen sai na so zai tabbata, bakin da ya musu yana so zai kama su. A hali yanzu dai a takaice dai masu saurare, wannan aure wanda na Lelin Baba da Ummi Rahab, a halin yanzu wannan aure a lilo yake yi, duba sabida Lelin Baba ya ji ya yi wata sabuwar waƙa da wata yarinyarsa, inda da suka yi waƙa da Murja, kuma nan ma Ummi Rahab ta ce bata yadda ba, ita wannan auren ba ta lamanta ba. Shi kuma Lelin Baba ya ce mata shi fa nan ne nan wajen da yake samun abincinsa, ita ma ta sani. To Lelin Baba dai ya ce dai gaskiya wannan abu in dai ba zai yi ba sai dai a rabu. To a yanzu dai mu masu saurare ba mu san dai yacce ake ciki ba. Masu saurare ku biyu daure ku yarda mana subscribe, da hakan yana da mun ƙara samun wani sabon bidiyo za mu sanar da ku ba tare da wani ɓata lokaci ba. Anan za mu kawo muku wannan ƙarshen bidiyo, sai Allah ya ƙara da ma wani bidiyo na gaba.